Sashi na goma sha daya. Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mace ta Gari, sirrin cigaban al'umma. Kar ku manta ni ce ta ku Maryam Aminu wanda dan kasance tare da ku a cikin wannan shirin kamar yadda muka saba. Ya kamata namiji ya zama abin zargi a lokacin da matarsa ta samu matsala saboda yanayin yanda haihuwa ta zo mata da shi, dan kawai bai san haihuwa tun farko? Ta yaya miji zai fidda kansa musamman idan aka fara karfafa masa wannan zargin alhalin yana iya bakin kokarin sa? Shin mai zai samu mata ba za mu goyawa mazajen mu baya ba akan yanda da mu tsara ba da tazaran haihuwar mu? Wannan shine zai kai mu ga maudu'in mu na farko a shashin mu na farko a wannan makon, wato wani irin goyen baya ya kamata mu mata mu bawa mazajen mu wajen ba da tazaran haihuwa. Maudu'in mu na biyu kuma wanda zai zo mana a shashin mu na biyu a wannan shirin shine shin ba da tazaran haihuwa da kuma tsara iyali hakkin miji ne shi kadai ko kuma har da mata? Dan haka sai ku ƙara gyara zaman ku tare da ƴaƴanku ko kannanku da kuma dan lemonku a gefe, kuna sha muna koron muku bayani. Ku kasance tare da mu. Masu sauraron mu, kamar dai yadda muka saba a kullun, wannan makon ma bai zama daban ba dan muna tare da babban bakuwar mu wanda suka saba halattan wannan shiri tare da mu daga cibiyan su na Center for Girl Child Education, Dr. Binta Muhammad. Dr. Binta, sannin ki da zuwa. Wa alaikum assalam. Masu sauraron mu, in har yau ka fara jin wannan shirin ko kuma yau ne ka fara kasancewa tare da mu, kar ka manta cewa wannan kungiya suna kula ne da ilimin ƴaƴa mata kuma suna ba su taimako na ganin cewa sun inganta rayuwarsu. Ba tare da bata lokaci ba, za mu shiga shirin kamar yadda muka saba, kuma za mu fara ne da labarin mu na farko a wannan makon. Dan haka sai ku gyara zama ku karkada kunnuwanku domin jin yanda labarin za ta kaya. Bismillah. Ka kawata. Wai ni zai zo yayi wa wayo. Yo mutum ko da kwana daya dalaka? Ayya dalaka. Ai da mami zan tare da wannan iyayi. Wai sai likita ya sai sai ta samu hutu shekara uku. Kaman nan ta huta, zikinta ya huta kaman ta dauki saki. To wai likita yayi ya Allah ne? To. Ki duba ki gani yar gidan tambai. So uku a jere ta yi bari. Amma ga tanan ragal da ita kuma yanzu haka ya yanta uku. Me ya same ta? Me je same ta kaka? Ko da yake sai mizan Hawwa ba dan boko bane, can ga kuma Ahmadu ai dan boko ne. Oh, ai ko sai dai ya je tan yayi bokon sa, amma ba da yata ba. To ai assalamu alaikum. Alaikum assalam. Dan halaka Ahmadu. Allah sharki. Sannu mai hura. Ashe kina gidan? Haka dai, ina gaziya. Lafiya lau. Yaya gida, yaya Adama? Lafiya lau. Yaya sakin nata? Ita da sauki. Dawa madalla. Sannu kaka. Yawwa Ahmad. Ina gaziya. Lafiya lau. Ya ta sauka ne? Da sauran lokaci. Ai, ina ganin da dan sauran lokaci kaka. Tayya mai fura. Kyale wannan haihuwar na zamani. Ai a wata biyar ma haihuwa ake yi. Ballantana ma yanzu cikin ya a bakwai ya haura. Haka dai, haka dai. Wato kaka, jikin Adama ne ya dan matsa. Subhanallahi. Wallahi shine jikin ya rikice. Sakin bai zo ba dai ko? Amma ita Adama Allah ya sharabe ta da lawalai mai shanani. Wai kuwa
Ahmadu tana shan tsume-tsumen nan da na kai mata? To, kaka ina ganin tana sha don a'a. Ba kana ganin tana sha ba. Ka ce min tana sha ko ba ta sha? Tana sha, tana sha. Kin ga mai fura, tashi mu je gidan. Eh ko ai, sai mu tashi. Mu je gidan. Ai, ai ba ta a gidan, tana asibiti. Asibiti. Asibiti fa kace. Ganin yadda jikin ya rikice ne, naga ba yadda na iya irin in tafi da ita asibiti. Amma Ahmadu, amma malam Ahmadu, kai kullun ka sai ne da kai. Sau nawa za a hada maka ne maganar asibiti? Gungo mai fura, yadda jikin yarinyar nan ya rikice, asibitin shi ya fi dacewa in kai ta. To, ai shi kenan? Yanzu ma haka likitan ne ya rubuto min wasu magunguna in saya in koma asibitin. To, di jikina nan ba ni da. Ai, sai ka tashi ka ba da himma. To, ganin hakan ne na ce bari in zo gurinki. Ko za ki ranta min wasu ƴan kuɗi kafin a yi mana albashi. Insha Allah sai ka ga dakata. Ba na son fitsarar banza. Ina da kuɗi ba zan baka ba. Ai, ba kyauta za ki bani ba, ka aro za ki bani kafin a biya mu albashi. Ba zan baka aro ba. Kai ma dai Ahmadu da neman magana kake. Kyale ni da shi ne fura. Shi shi ne nima ni. Wallahi kaka, da an biya mu, da an biya mu zan zo in baki kuɗinki. Ahmadu, ka san abin da nake so da kai? Ka san abin da nake so da kai na ce? A'a, ban sani ba. Ka tashi yanzu, ba sai an jima ba, ka ɗauko min ƴata daga asibiti ka kawo min gida. ƴan ba haka ba. Masu sauraronmu, da fatan dai kun saurari shirin namu, kuma da fatan ya ƙayatar da ku yanda ya kamata. Sannan kuma kun ji yanda Ahmadu yake ta ƙoƙarin yanda zai guje wa laifinsa na rashin yin tanadi kafin ranar haihuwa. Dama kuma Hausawa sun ce ba a fafe gora ranar tafiya. To, yanzu dai gare ki Dr. Binta, wani goyon baya ya kamata mu mata mu ba wa mazajenmu wajen ba da tazaran haihuwa? Kamar yadda muka gani, Ahmadu yana kokarin ma da tazarar haihuwa amma bai yuyu ba. A ganinki, kin ajiye Adama a asibiti saboda bayi da kuɗi, abu ne da ya dace yayi ko kuma shine mafitan da kawai ya rage a gare shi? To, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. A gaskiya hakan bai dace ba. Domin duk wacce mace da take dauke da ciki, to dole namiji ya tanaji. Sosai. Tanajin ma koda ma ta haihu lafiya lau wata zai yi aiki za a yi mata. Haka. To, saboda haka ba hujja bare mace ta ɗauki ciki wata ɗaya ɗaya har wata tara. A ce namiji bai tanaji komai na game da haihuwanta ba, ya kamata ya tanaji na ko ta kwana. In ta haihu lafiya lau za a sayi magunguna da sauran abinciccika da za ta ci da sallaman gadon asibiti. Amma kuma wani lokaci yakan zo da akasi a ce sai an mammace aiki. To, ba a raba a fafe gora ranar tafiya. Ba ranar ne a nan take ce bari ya je ya samu kuɗi ba da zai yi. Kuma halin da muke ciki yanzu ba dole ne ya samu a lokacin ba. Saboda haka akwai buƙatar mutum ya tanaji, ya nemi ɗan abin da zai ajiye. Ɗan hatsi ne za ka ajiye, ɗan dabba ne za ka ajiye. In lokacin ya yi, ka sa a kasuwa ka siyar. Yi mana to, a sa a kasuwa a siyar don a samu wannan rufin asirin. To, yanzu shi Ahmadu dai kamar dai yanda ya yi, yanzu ake ƙoƙarin cire ta asibiti. Wani shawara da ake ba wa mutanen da suke da irin wannan halin? In suka abu haka, ma haka ya faru, me mafita a gare su? Gaskiya, in haka ya faru, in ka matsu ka matsu kayanka. Haka? Gaskiya, bai dace a ce ya fitar da ita a asibiti a lokacin da rayuwanta ke cikin haɗari. Rayuwanta na haɗari, rayuwan ɗan na cikin haɗari da za ta haifa. Saboda haka, abin da ya kamata shi ne nemo wani tanaji da ya na biyu. Ko maybe wani kadara da ya riga ko yana da wata kadara ne ya je ya sa a kasuwa. In ita mata tana da dangwal ne da ta ajiye, shi ma duk dai a sa a kasuwa. In ƴan dabbobi ne, in ɗan hatsi ne da aka ajiye, duk wani abu da ya na tanaji da aka yi, in kuma yana ɗan adace ne a wurin aikin shi, ya je ya samu a yi mai lamuni a bashi. Abin da ya kamata kenan, ba wai a ciro ta a asibiti ba gaskiya. To, masha Allah, masu sauraronmu musamman mazajenmu, da fatan kuna sauraron abinda Dr. Binta take faɗa kuma muna ɗaukan darasi akai. Wannan shi zai kai mu ga tambayarmu na biyu,
wanda shine me illan yin shawara da mu mata akan bada tazaran haihuwa. To ai ciki dai a jikin mace yake. Haka ne wanda kuma idan ana so a cimma nasara dole ai shawara da mace. Haka ne. Duk wani abu da ya shafi cikin ita ma macen ba wani abu da za ta dauki hukunci ta yi dan kanta. Dan kanta. Dole sai ta yi shawara da namijinta. Kaman ana da lokacin an haifu lokacin yayi ba a ba mace dama ta yi ba sai da shawara da mijinta. Saboda haka shi ma duk wani abu da ya shafi ciki ita ne za a yi ma. Dole ya shawara da ita ana son cimma nasara. Okay, hatta shi ma yayi ka shawara da mijin ka sai ka shawara da ba za ka yi ba sai ka shawara da miji ai duk a tare suke dan tare nasu ne cikin nasu ne. To saboda haka duk wani abu da za a hukunta game da cikin tare ya kamata a yi musamman ita mace da yake a jikinta. In bai shawara da ita ba tana iya bada kin goyen baya. Akwai mata da yawa da mazajen suke son su sai su hada baki da likitocin abin ya kiyuwa. Saboda haka indai ana son a cimma nasara dole sai an shawara da mace. To masu sauraron mu da fatan dai kuna sauraron shirin damu kuma yana kayatar da ku kamar yadda ya kamata. To ba tare da bata lokaci ba da wannan ne zamu dan tafi hutun dan karamin lokaci ku saurare mu. Mace ta gari sirrin ci gaban al'umma. Wannan shiri ya zo muku ne daga Oasis tare da haɗin gwiwar Center for Girl Education. Population Media Center ita ce ta shirya kuma ta gabatar. Domin ƙarin bayani sai ku kira lambobi kamar haka: 0800 000 2252. Kiran kyauta ne. Mace ta gari. To masu sauraron mu barkanmu da sake dawowa. Kar ku manta kuna sauraron wannan shiri ne namu mai suna Mace ta Gari sirrin ci gaban al'umma. Ba kuma tare da bata lokaci ba yanzu zamu shiga sashen shirin namu na biyu inda zamu saurari labarin mu na biyu domin daukan darasi da kuma nishadantar da kanmu. Ku kasance tare da mu. Mace ta gari ka naji ni wallahi ki fahimci ni fa ba akan sare na aka kwantar da ita ba ya zama dole ne mutanen nan yasa suka kwantar da kaga ka ko fahimci abin da nace da kai na fahimce ki kaka ta ina da kai taurin kai haba Ahmadu ku gome fara ba taurin kai bane ina so ki san cewa ni fa yadda ai abin da nace da kai ka tashi yanzu ba sai an jima ba ka dauko min yata daga asibiti. To kaza ai tunda tase ka je ka dawo da yarinyan nan gida hai ka tase ka je ka tafi ka dauko ta ba hayawa za ka yi a dan tana hada kana hada gogo mai fura ni fa ba cewa nai a kwantar da ita ba a likitan shi da kansa itirsa sa akan sai ta kwanta saboda ganin irin jinyar da take yi amma ka san yanda kaka take zinan asibiti saboda haka kai mai ya shaka kai ta asibiti ai dan yau ne ko dan ya nuna min ban isa ba ya kai ta asibiti wallahi kaka ba haka bane lokacin da jikin ta ya rikice babu inda ya kusa zama kusa da lafiya irin asibitin shi yasa na kinkime ta ne asibiti kuma da tunanin ba kwantar da mu za a yi ba ai so ma aikatan asibiti kaka ka dan shoke jira tunda sun san cewa maganan kuɗi ne kamar suna jira ne a kawo mara lafiya shikenan moci ka dan shin shi a kawo kuɗi me fura rabu da yaran nan ba wani abu yake nufin kaita asibiti ba illa wannan manufar tasa wallahi kaka ba haka bane haba kaka ko kadan wallahi kaga to in kai sarkin mayu ne ko kwalan ta koki mai ganin man dutse mu zuba da kai mu gani na rantse da mahalicci na kaka wallahi ba haka bane kai haba ma Ahmadu haba washe yadda da wannan magana naka kai ka fara kai ta asibiti ku jobar da shiki tun daga farko aka zo aka fi karfinka kaga kuwa yanzu waje yadda da wannan magana naka wallahi gogo mai fara kun ji na kuma rantsiya ba sai ka ce wani jahili yau ciki yanzu niyya za a yi ni ko in zubar da ciki ko cikin shege ne yanzu za a zubar da shi bare wannan da yake na wani halak malak amma dai ka san abin da nake nufi na fahimta amma wallahi ni ba haka bane dan ma wani tsabarenin hankali wai a wuri na zai zo ya karbi kudin maganin zubar da ciki ka ba kaka
Tun Allah wai me yasa kike irin wannan magana ne kaka? Kaga in kana so in daina sai ka je asibiti ka dawo min da yata gida na ganta da dan cikin ta lafiya kalau sannan zan daina wannan magana. Haka dai wannan gaskiya ne. To. To shikenan ba komai. In Allah ya yarda yanzu zan kama hanya in tafi asibiti. Duk wacce za a yi ma za a yi yau in Allah ya so zan dawo miki da yarki asibiti gida. Shikenan washallan wa kitabe. Yi hakuri kaka. Ni zan tafi. Insha Allah sai na dawo. Yawa to ku kai ha. Da lafiya. A dawo lafiya. An kusun wa. Kaka kaka. Ni zai kawo lalatar banza? Kaka kin boryewa. Ya shorata. Ba dole ba. Ai ya san ba da wasa nake yi ba. Kaka kin lura jikin sa haware yake. Me fara? Yadda na tsaya akan cikin yarinyan nan ba abin da bazan iya yi ba don in ga an haife shi lafiya. Ai ba san meke mushu ba kaka. Ba san meke mushu. Da wasa ya dauki abin. Ai ba mushu. Kai yaro sai ka ce dan maiya ka fito karara. Ka nuna baka son haihuwa an ba haihuwa za a haife ka ne zamanin kenan kai Allah raba mu da wannan zamani amin kaka masu sauraron mu da fatan dai an saurare shirin kuma da fatan ya kayatar da ku kamar yanda ya kamata Allah ya sa muna daukan darasuwan da muke ji a ciki kuma da mu amfani da shi a rayuwar mu to Dr. Binta yanzu gare ki ba tare da bata lokaci ba zamu tattauna maudu'in mu na biyu wanda shine tsarin haihuwa da kuma bada tazaran sa shin haƙin miji ne shi kadai ko kuma har da na mace wanda karkashin wannan ne zamu kawo miki tambayar mu na farko kuma shine shin zargin da kaka take wa Ahmadu kina ganin daidai ne saboda ta san baya san haihuwa tun farko to assalamu alaikum wa alaikum assalam zargin da take mishi gaskiya ba daidai bane tunda shi yana kokarin ya nemo mata lafiya ne a asibiti amma abin da ya jawo haka saboda a tun farko da ya dau shawara shi kadai ba tare da sa matar shi ba to shi yasa ka ya bude kofar zargi shi yasa idan da ya bude komai ne sun yi shawara da matar to ba za a samu wannan matsalar ba amma zargin da ake mishi gaskiya ba daidai bane ha to kin san ita yar gargajiya ce kuma tana ganin yanzu bokanci yake so ya kawo mata shi yasa take masa wannan zargin kin ga tana da nata hujja a ita ma ko eh to hujja mara karfi ba to shikenan masha Allah da fatan masu sauraron mu suna saurara kuma suna fahimtar abin da muke gabatar musu da shi sai tambayar mu na gaba kuma wanda ita ce me fa'idar bada tazarar haihuwa ga lafiyar mahaifiya da kuma dan da za a haifa nan gaba to a gaskiya musamman wannan zamani da muke ciki ba za mu yi la'akari da iyaye a zamanin sanada ba saboda rayuwa ta riga ta canza yanzu na'urori da sinadaran da ake ta'ammali da shi da su chemicals ne da abubuwan da ke gurbata lafiyar jikin mutum to abinda iyayen mu na da suka yi a gaskiya ne yanzu ba za su iya daukan shi ba saboda haka shi bada tazaran nan na farko mace za ta samu lokaci ta samu karfi a jikinta dan da ta haifa na farko za ta kula da shi na biyun kuma idan yazo shi ma zai samu nashi kulan domin a ce mace tana shayarwa kuma tana da ciki a lokaci guda ba kowace mace ce za ta iya daukan wannan nauyin ba kuma abincin da ita take ci anan ake samu a nono abincin da take ci shine dan cikin ke so kuma mace tana da ciki akwai wasu dabi'u da take da shi tana buƙatar a kwantar mata da hankali to shi miji kuma a wannan lokacin shi ma yana jin haushin ta dan kananun kwadayi haka da sauransu dai wanda dai samu da maganar shayarwa shi dana waje bai samu isasshe ba na ciki bai samu ba shi mijin kanshi bai samu nashi biyan buƙatan ba to sai ga rayuwar macen duk ya dagule gaba daya amfanin shi kenan mace ta samu hutu yanda daya dan idan yazo za ta kula da shi ya sha isasshen nono ciki kuma ta kula da cikin shi ma ta ci abubuwan da zai gina mata jiki cikin lafiya kuma jikinta ma ya iya daukan wannan hidiman da za ta yi na haihuwa domin mace idan ta haihuwa ta fito da da mai rai a jikinta ba kankanin abu bane so tana buƙatar hutu tana buƙatar abinci mai daɗi mai gina jiki mai lafiya tana kuma buƙatar a kwantar mata da hankali
domin duk dadin da mace za ta ci idan miji na tada mata hankali to ba za ta ji dadi ba to galibin mata ga goyo ga ciki wannan na kuka ga matsalar laulayi ba ta da lafiya ba za ta wani ciwo ba za ta iya tashi ma ta kula da yaro ya kashi nan girkin miji laulayi ba za ta iya ba to daga nan ita ma an samu matsala tsakaninta da miji to hake ga matsaloli sun dagule ma rayuwarta gaba daya ya cakuɗe kuma ni a gani na ma ina ga wannan shi yake sawa kaga mace ta yi saurin tsufa kaga miji yazo ya ce ya zama dole baki samu isasshen abinci ba baki samu isasshen kula ba hankalinki bai kwanta ba daya dame ki ga ciki kuma ga ba kuɗi a hannu domin duk macen da ke wannan halin wata in sana'a ne ma to ba dama ta yi wannan sana'a babu to kin ga dan kuɗin da za ta ci dan abun kwalaman ma ba shi shi ma ya tsaya to shi kuma miji ya ga ka fitine shi to daga nan a samu matsala rayuwar duk ta dagule mata in ma karatun addini take ba za ta samu daman ta yi shi ba haka ne wannan eh saboda haka zai a shafi rayuwarta ne gaba daya kuma yake ga daga karshe bata ma ji dadin rayuwar ba saboda halin da muke ciki tunda yanzu namiji shi yana ji da harkan cefa ne yana ji da kudin wuta kudin ruwa sa kati a waya masu generator man generator to hidindimin sun mai yawa sai ga matan ma ita ma ta zama mai wata wani damuwa a gare shi so sai ya zama na yayi watsi da ita ita kuma tana jin haushi tana ganin ai wannan mijin shi yayi cikin gashi yayi watsi da ita da kai kuma mai kuka shi ma ya samu nashi matsalan ta jin haushin shi tana hantaran shi kuma gaba daya gida ya kazance ya kazance gaskiya to matsalolin da yake nan okay to masu sauraron mu da fatan dai muna fahimtan shirin kuma kar mu manta muna tare ne da Dr. Binta wanda ita ce muke tattauna wannan maudu'in da ita to jama'a kamar yanda dai Hausawa suka saba faɗa shine laifin dadi karewa da wannan ne zamu kawo muku ƙarshen shirin kamar yadda muka saba amma kafin lokacin zamu bayyana muku wace ce jarumar mu na wannan makon Jarumar mu na wannan makon kuma ba wata bane illa Maimuna Alinuhu saboda ta ba wa mijinta hadin kai wajen bin dokan sa da kuma bada tazaran haihuwa da kuma daukan dawainiyan yaran su kamar yadda ya kamata. To masu sauraron mu da wannan ne zamu bayyana muku ta yanda za ku bi ku samu daman saduwa da wannan cibiya mai kula da ilimin yaya mata da ku iya samu su kuma ta nambobi kamar haka a WhatsApp ko kuma ta kira. Number na farko shine 0915188315. Na biyu kuma shine 0701283214. Sai kuma da ku iya samun su a shafukan sada zumuntan su kamar haka. Facebook da ku iya samun su a Center for Girls Education Zaria. Instagram handle din su kuma shine Center for Girl Child Education. A Twitter kuma za ku same su at Center for Girls Education. Din kuma address din su ne inda officin su yake shine kamar haka. Number 29B Circular Road opposite Jerry Marriott Hotel GRA Zaria dake jihar Kaduna State. Da wannan ne nake ce muku Ubangiji Allah ya sada mu da alkhairi a makon mu na gaba. Kar ku manta ni ce wannan na gabatar muku da shirin. Sunana kuma Maryam Aminu. Mace ta gari, surin ci gaban al'umma. Wannan shiri ya zo muku ne daga Oasis tare da haɗin gwiwar Center for Girl Education. Population Media Center ita ce ta shirya kuma ta gabatar. Domin ƙarin bayani sai ku kira lambobi kamar haka: 0800 000 222. Kiran kyauta ne. Mace ta gari.